Kanaji ko malam mu albashir in dai ba na kudi bane dan girman Allah ka tafi dan yadda muke cikin hannun na rantsa da Allah sai kuma shegen duka muka ji maganar banza to wannan albashirin ya fa baka kudi saboda albashir ne na abin da muka dade muna kira muna jira kuma to fa ya fa amince wai honorable Muhammad Sani Idris labba kutiki Sani kutiki kenan ya amince zai tsaya mana takarar gwamnan jihar Neja shekara ta 2023 saboda taimakon matasa da tijara mata in dai haka ne zama bai kama ba gaskiya kamata mu tafi mu yada manufa domin wannan mutumin alheri ne saboda ya fayi mun gani tun kafin ya zama wani abu balle yanzu da ya samu wannan matsayin Allah da sai Allah ya ida mai nufin saboda a niyyar shi ta alheri ce mu gode wallahi mu gode wannan abu da mu za mu ci mu ga tare.